na dare agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da karfe 8 agogon TU da na Ghana. Sashen Hausa na Radio Faransa International RFI Hausa aka lalabo akan mitoci 26. Abdullahi Isa. Labari da sa yanzu haka Falasina 90 ne suka mutu a wani hari da Isra'ila ta kai a sansanin 'yan gudun hijira da ke kudancin zirin Gaza. Za ku yi cewa kuma a Madagascar an sake naɗa Christian Insayi a matsayin firaministan wannan ƙasa. Sai a Najeriya kuma inda mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima a jiya Juma'a ya bayyana cewa sun fahimci gaskiya kuma dole ne matsalar karancin abinci a ƙasar a kawo ƙarshen ta. Sai ku gyara zama ga kuma labaran yadda muka sami su musamman da wannan labari da ya faɗo mana yanzu. Falasinawa 90 ne suka rasa kansu biyo bayan wani hari da Isra'ila ta kai kan sansanin 'yan gudun hijira da ke kudancin zirin Gaza. Sanarwar daga kungiyar Hamas na bayyana cewa Isra'ila ta kai harin ne da nufin hallaka wasu daga cikin shugabannin Hamas. Kungiyar ta Hamas ta yi tir da munanan kisan kiyashi da aka yi wa 'yan gudun hijira a wannan sansani da ke kudancin Gaza. Mutanen da Isra'ila ta kashe sun hada da mata da yara, kuma kusan mutane 300 ne suka jikkata. A Faransa mutane 4 ne suka mutu a lokacin da suke kokarin tsallaka kogin nan na Channel da ke tsakanin Faransa da Birtaniya a cikin wani jirgin ruwa. Mutuwar waɗannan mutane na zuwa a wani lokaci da kasashen duniya musamman ma na Turai ke ci gaba da kokawa ganin yadda ake samun yawaitar 'yancin rani daga kasashen yankin kudu da Sahara. Adadin mutanen da suka mutu a ɗan tsakanin nan ya kai 19 ga Birtaniya ba bisa ƙa'ida ba, har da taimakon wani kwale-kwale dai na kamun kifi an ceto mutane 56 da suka nitse. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya rataba hannu kan wasu sabbin dokoki a jiya Juma'a da nufin ƙara haraji ga masu samun kuɗin shiga da kasuwanci a wannan ƙasa. Matakin da shugaban ƙasar ta Rasha ya ɗauna zuwa ne a wani lokaci da ƙasar ke fuskantar tsadar rayuwa da hauhawar farashin kayayyakin masarufi. Labarin da kafafen yaɗa labarai na gwamnati suka buga na zuwa wani lokaci da majalisun kasar suka amince da wannan kuduri daga fadar shugaban kasar ta Rasha. Sai dai a wani rahoto daga kasar, kudaden da jama'a ke kashewa ya zarce kudaden shiga tun farko fara kai hare-hare a Ukraine a watan Fabrairu shekarar 2022. Sai dai a farkon rabin shekarar 2024 gibin gwamnatin tarayya ya kai kasa da kashi 1 a ma'aunin tattalin arzikin wannan kasa. Rahoton kungiyar kwararru ta Majalisar Ɗinkin Duniya kan Jamhuriyar Demokradiyyar Congo na nuni ta yadda rikicin jin kai ya riga kunno kai a gabacin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, musamman mutane miliyan 2.300 da suka rasa matsugunansu a Kivu da kuma miliyan 7 a faɗin ƙasar gabaki ɗaya. Wannan rahoton ya ba da shaidar hannun Rwanda a rikicin da ya girgiza wannan yankin, kuma ƙasar Belgium kai tsaye ta fito ta buƙaci kuma Kigali ta janye sojojinta daga wannan yankin. Wannan wata sanarwa ce a hukumance daga ma'aikatar harkokin wajen Belgium. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International RFI. A kasar Rwanda an kawo ƙarshen yakin neman zaben majalisun dokoki da na shugaban ƙasa. Zaben da za a yi ranar Litinin wannan watan da muke ciki shi 15 kenan mako mai kamawa. Shugaba Paul Kagame, wanda ya shafe shekaru 24 a kan karagar mulki, yana gudanar da babban taronsa na ƙarshe a birnin Kigali a yau din nan. Kuma shugaban kasar Paul Kagame dan takara zai haduwa da Philip Mpaimana mai zaman kansa da mataimakin jam'iyyar Democratic Green Party Frank Abineza. Daya daga cikin 'yan takara wato Frank Abineza ya kuma yi alkawarin samar da ƙarin kayan aiki ga manoma da kuma fara yin garan babul na mallakar filaye a wannan ƙasa. Rahotannin da ƙasar Kenya na bayyana cewa hukumar 'yan sandan ƙasar ta ƙaddamar da bincike ko 'yan sanda na da hannu a kisan mutane da aka gano gawakinsu da aka jefa a wani wurin zubar da shara a birnin Nairobi. An gano gawakin mutanen kusan 10 a jiya Juma'a a unguwar Mukuru da ke birnin Nairobi. Matasa ne suka gano waɗannan gawaki a kusa da ofishin 'yan sanda, kamar yadda wakilin RFI a ƙasar Gael Alex ya sanar. Adadin waɗanda suka mutu na iya karuwa saboda an dakatar da binciken 'yan lokuta bayan da tarzoma ta kunno kai, lamarin da ya kai 'yan sanda ga amfani da haƙi mai sa ƙwalla domin tarwatsa matasa. A Madagascar, kamar yadda aka ji a kanin labaran duniya, an sake naɗa Christian Ntse a kujerar firaminista a jiya Juma'a. A jiya Juma'a ɗin ne aka tabbatar da naɗin nasa a fadar shugaban ƙasa. Christian Ntse na rike da wannan mukamin shugaban gwamnati tun a lokacin Andry Rajoelina
ya hau karagar mulki a shekara ta 2019. A wani jawabi na girmama shugaban kasar ya yaba da kwarewar Christian wanda ya tabbatar da naɗin nasa. A jamhuriyar Nijar, shirin hukumomin sojin kasar na ci gaba da tayar da hankulan mazauna wasu birane musamman birnin Yamai. Kwanaki biyu bayan da fursunonin gidan yarin Kutukale suka tsere, gidan yarin na ɗauke da fursunoni da aka gano cewa gaggan 'yan ta'adda na daga cikinsu, kuma fursunonin an bayyana cewa suna da matukar haɗari ga jama'a. Yanzu haka dai a ci gaba da farautar waɗannan mutane, hukumomi sun sanar da kafa dokar ta ɓace a jihar Talabiri da kuma tura ƙarin jami'an tsaro waɗanda yanzu haka ke ci gaba da farautar su a kan iyaka da Talabiri da kuma saman suka ji tabbagin makaranta mai haudiyar ta a Jos babban birnin jihar a jiya Juma'a. Lamarin ya misalin karfe 8:30 safiyar a lokacin da ɗaliban ke rubuta jarabawar kammala zango na 3. Ana ci gaba da aikin neman mutane a cikin baraguzan wannan makaranta mai suna Saint Academy, makarantar sakandare da firamare da